kular kuwa yana ba mu din kun kin gani zaki ji tausayi na amma yanzu gashi wannan WSB yana kawo mana muna sayarwa muna ci gashi na yi wa I think we have been successful so far in averting a famine, and we need to continue doing what we are doing, because if we stop today, very, very quickly, we will be back at the verge of a famine.